Ina masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna farin cikin gabatar muku da sabon alban ɗinmu mai suna Gane Aso. Gane Aso. Naji an ce annabi sai na dimoce, sai na ji dai yayi fari sai na kasance. Gani na zo gun kama aiki da farance, kai mun sitirar kama aiki da azanci. Gane Aso kundi ne na yaban shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mai matsayi mai daraja babu irinka, a gurin Allah ɗaya kake baka da tamka. Ainul muradi. Kace na zamo taka annabin Allah.